Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya yi wa Sardaunan Dutse Alhaji Bello Maitama Sule rasuwa. Tsohon sanata karo na uku, tsohon minista karo uku, Maitama Sule na ɗaya daga cikin manyan attajiran jihar Jigawa da Arewa baki ɗaya. Maitama Sule na ɗaya daga cikin masu kuɗin da suka samu shaida na alkhairi wanda suka ciyar da dukiyarsu ta hanyar Allah. Allah Ubangiji ya masa rahama, ya sa aljanna ce makomarsa. Alhaji Bello Maitama Sule, idan ba ku manta ba, shine wanda sarkin waƙa Naziru M. Ahmad ya daɗe ya masa waƙa. Muna addu'ar Allah Ubangiji ya masa rahama, ya sa aljanna ce makomarsa, ya sada shi da shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama. Wanda a nan ciki an yi ambato saboda abin da na gani a cikin alƙur'ani na kan yi kokari na amfani da damar da na samu na ji. Misali an yi zancen kurkukun Annabi Yusuf, na ji har cikin kurkukun na sha har ruwan rijiyar da take ciki, har yanzu kurkukun yana nan, har yanzu rijiyar tana nan. Na je ɗora sinina inda Allah ya magana da Annabi Musa, inda kuma gun da ya gano wuta tana ci, har yanzu wurin yana nan. Inda ya gano wutar har yanzu nan akwai goron ganye, kuma aka cire ciyawar wurin aka shuka kusa da shi ba za ta fito ba, har yanzu wurin yana nan. Kuma yadda Musa yake yana son ya ga Allah, Allah yana ce ido bai riskarsa da sauransu, kamar hasken Allah da ya fito kamar misalin allura, dutsen ya yi raga-raga, wato misali wasu daga cikin duwatsun suka abin nan, har yanzu wurin da duwatsun suke suna nan kamar yanzu aka yi. To ga kuma kabarin annabawa ko ina, ga su annabi Salihu, ga su annabi Hud, da annabi Ibrahim da sauransu da kuma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda duka na ziyarci waɗannan wurare, kamar su Abu Darda'i, Abu Huraira, da kuma Sa'ad ibn Abi Waqqas, da bayan wannan ga matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ummu Habiba, Ummu Salama, da kuma Ummu Hafsa. Bayan wannan kuma na je kabarin Annabi Habila, wanda yake shi dan Annabi Adam ne, yana nan kamar kilomita 20 daga zuwa cikin garin Damascus, wanda ake kira Balad-Sham yanzu, birnin Damascus. Kuma wannan kabari shine na farko, kuma Annabi ya yi gaskiya da abin da ya faɗa gaskiya ne, domin ya ce akwai wata tsohuwa da ta zo ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ta shiga aljanna, ya ce ba za ta shiga ba, ta shiga tana kuka, ya ce a kira ta, ya ce za ki shiga aljanna amma sai kina da abu uku. Duk wanda zai shiga aljanna sai an mai da shi kyakkyawa kamar Annabi Yusuf, sannan kuma sai an mai da shi tsayin Annabi Adam mita 70 ne tsayin shi, sannan kuma sai ya zama shekaru irin na Annabi Isa, shekara 33 Allah ya daga shi, ya kira shi zuwa gare shi. Wato kenan sai an yi kyau na Annabi Yusuf, shekarun Annabi Isa, sannan da girma na jiki irin na Annabi Adam. Kuma Annabi Adam da na je wajen 'ya'yansa, kawai shi Habila wannan kabarinsa, wadda daga baya za ku gani shine kabarin farko a duniya, wanda Kabila dan uwansa ya kashe shi, shine kabarin farko a duniya. Kuma gaskiya tsayin su daya, kamar yadda na auna da iya ko kuma na auna da zare tsayin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, haka yake. kuma na je kabarin Annabi shi wadda da Hausa ke cewa Shitu, shi ma dan Annabi Adam ne, shi ma tsayin su daya da dan uwansa Habila.